gaskiya yau dai akwai bala'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi gobe sallah ban gama mutane ɗinkin su ba. What? Gashi transformer shi kuma ya lallace. Ita kuma wannan jahilin injin ta lallace. What? Ina zan sa kaina ne. Gashi kuma duk na kwashe shaddojin jama'a na siyar. Na je na kai gyara inji to kuma generator ita kuma ta ƙi hannu. What? Yau ne Allah ya kare ni. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Wai na gani. in ji iya kwashi ya ce ga washi ka. Umar iya kwashi ya ce an bashi riguna. To ka je ka ce mai ba za a bashi mai to da kai. Wai za ka tafi kuma suna mare ka ido wai. What? Salamu alaikum ya ce ka je da kanka. Shi kai zuwa sabon ya ce in je da kai. Zai gani. Kai aka yi. Kai kuma daga ina? Ya za ka shigo wa mutane shago ko sallama ba? Da shege ne zai ma sallama bayan ka san gobe sallah ka san kuma wata biyu fa da baka dinki na ya miki haka da kai ne wai. Wata biyu? Tambaya na ma kake yi? To ani ina ma tunanin ta wuce haka. Kai tsaya yanzu ma to ina dinki na kai. To dubo mun gana. Kai tsaya ba ko wani renin ma wanda zaka tsaya min yanzu naga kana a cikin wani. Kayan ka a cikin wani? To what? Zan mama ƙarya kenan kai naga farenin na wayan naka bai na so kai yawa ba. Ni na gaji da wannan abubuwan da kake mun sai dai duk abin da za a yi. To me haka? Wanda kake takama da shi yau. Ya zaka sha? Yau ina takama da shi kai. To me haka? Mun za a gwada mu iskanci. Wanda za a gwada mu iskanci. To sai dai kone kayan shagon nan na gummata duka su rasa in rasa su rasa. Dan Allah duka kowa sai dai kowa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Adam Sulogari. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai sabon YouTube channel da muka buɗe. Yana nan akan YouTube mai suna Tisho Osaze TV. Channel ce wacce ta dinga faɗakarwa sannan kuma za ku dinga samun bidiyoyi wanda su dinga sa ku nishaɗi. Har da na faɗakarwa magabaki da a cikin wannan YouTube channel mai suna Tisho Osaze TV. Ku yi sacin a YouTube Tisho Osaze TV sannan ku danna subscribe, ku danna alamar karfa domin samun sabbin mun gode. Adam Sulogari.